Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau bidiyon mu ne yau zan nuna mana yanda za ka kwafo status din mutum ba sai ka tambaye shi ba, dan da yawa naka samu mutane abokai haka suka tambaya ta idan na sa wa WhatsApp status ina da Allah salim ina son kaza ina son da Allah dan turo mu wannan bidiyo ba tare da sanin cewa za su yi ɗaukan wannan bidiyon ko hoton na ba tare da na ma kwata-kwata na sani ba. Abu ne mai sauki saboda kasancewa duk abin da za ka iya viewing akan wayar ka babu internet akan wayar keke, sai dai kawai akan ɓoye shi ne saboda sun yi shi ne bayan awa 24 zai bacci. Idan ka shiga abin da file manager ɗinka, kana shiga file manager ɗin wayarka, ka nemi folder mai suna WhatsApp, kana ganin folder mai suna WhatsApp ka shiga media, kana shiga media za ka ga folder mai suna status, kana shiga status za ka fara ganin status din mutane duk wanda ka ta bude, amma ka sani ba sai ka bude shi, in baka bude shi ba zai yi ba, amma as long as ka bude shi ka fara ganin sa to kana shiga nan wurin Allah ya da shi a wurin. Amma ka sani sai dai kwafi shi daga inda yake ka canja wuri idan ka so ka amfani da shi nan gaba, in ba haka bayan awa 24 wannan hoton ko bidiyon zai bata daga kan wayarka, saboda haka aka tsara abu.